Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiskurle Nijar. Rahotanni da ke hitowa na cewa an saki janar Mummuni Canga, tsohon shugaban hafsan sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar. An kama Canga in ba manta ba a ranar 24 ga watan Fabrairun shekara ta 2021, wanda ake zargin su da yunkurin juyin mulki kamar yadda ake zargin su. An kama shi ne, an tsare shi a gidan kasan Walam a ranar 1 ga watan Mars na shekara ta 2021, sannan kuma aka sake mayar da shi a gidan yarin Tera. Janar Mummuni Burema lalle an sake shi, kamar yadda bayanai ke hitowa. Janar Mummuni Burema tsohon shugaban hafsan sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda ɗaya daga cikin manya na cikin jam'iyyar adawa ta Modern FA Lumana Afirka ta Hamma Ahmadu. Lalle an saki janar Mummuni Burema, muna mishi fatan alkhairi, muna fatan Allah subhanahu wata'ala kiyaye gaba, kuma da dukkan wasu wanda ke tsare, muna fatan Allah ya kama dukkan musulmi sauki. Lalle kotu ta sake shi, kotu ce ta sake shi. Assalamu alaikum. Kiskurle Nijar. General Mummuni Burema ya isa gidan shi lahiya bayan sakin shi. General Mummuni Burema jigo a jam'iyyar Lumana Afirka, wanda aka kama tun lokacin zaɓe, bayan zanga-zanga zaɓe da aka yi na shekara ta 2021. General Mummuni Burema lalle an sake shi, ya ma isa gida kamar da kuke gani. Yana samu rakiyar wasu manya-manyan shigogi na jam'iyyar Modern FA Lumana Afirka.